duna babu riba. Gwamnatin Jibril Dole a jajanta mana. a majalisa ta tarayya mun yi kuskure, da na sani muke zaben duna babu riba. Gwamnatin Jibril dole a jajanta mana, a majalisa ta tarayya mun yi kuskure, da na sani muke zaben duna babu riba. Allah tsare mu kiwo na maka hankare, ya manta auduga ce sanadin sanin zare. A 2019 mun tabka kuskure, da na sani muke da wakilcin kage loba. Gwamnatin Jibril Dole a jajanta mana. a majalisa ta tarayya mun yi kuskure, da na sani muke zaben duna babu riba. Duba a lokacin kamta na kauyuka da shi, yau gashi ya haye wai mu zai mayar kashi. Allah ya kai mu zaben gaba ba mu babu shi, a garin ku in ya zo kamfen dutse na kuɗi ba. Gwamnatin